injiniya gudu malam noma wallahi APC ganin argungu na ranta Allah duka in ka ɗaya mutum guda wato sanu su dan gudi na ranta Allah sun bani kunya da ma jini kamar in buɗe kuɗa shiga ciki malam noma wace irin kunya yan siya yanzu kai injiniya sun ka baka ya haka jiya ba yanzu kai yanzu a matsayin duk wanda aka gida sun daure mana gaskiya sannan kuma ya san adawa tare kai wani batatta saboda makoci ne ga cewa wakili jigo na ga jam'iyyar ADC ta kasa gaba ɗaya wata jiha ba sannan kuma ɗan takarar cabinet na sanata kenan ka gane ko ni ta mutu ne dawo nan je ni to rice ADC to sanadiyyar ga ta ADC ga ne kai ko da yanzu abu ai ya kamata a ce sun ce ba Allah kan bari kuya amma duk lokacin da buɗe luyar gaya kusan wata 6 da nawa abu halaran tsuwa wata hajjia Hadiza ko matan margayi ba matan margayi ko ba a yinki ko da sai wani Alhaji Isa ne biredi kaga da faka da rikirar tek sabon dubu bet sannan shi Alhaji Isa ne biredi ina henti ya faka ya banne da dubu to hana su biya hana tsuwa bayan su duk garin ga babu wani mutum guda wanda ta faka da wani kosis babu wani mutum guda wanda taba kira na ce yau ga halin mun kana tallata da gidan mu mun ji daɗi babu wani mutum guda wanda taɓa tura kabila liyo kuma ka sani da kuɗi na kanta haka na gaskiya da kuɗi na kanta kuma sai na kabu da ni kabu ni bonus ba na bar sana abin da yake in ta in ba na in naka in ta yi kaza in naka da kuɗi na liyo ga amma yanzu a ce mutanen ganan waɗannan da ni ne gudu da nan cikin su kullum na sha ɓaci na cika trailer mun sani ni ba su da shi na cika trailer sannan kullum da ya suka musu na hudu goyi Allah gaskiya tunda na ce su ba su ya ba ta can na kama wani APC su kuma ga suna har da oda ko su biyo sun mutu oda ba ba ta mai oda gaskiya ba su to kaga ni wallahi ai fi su garan ga wallahi sun bani kunya saboda da ya kamata a gyara ne tun lalle nan ba ta gyara ta ka san wasu lokuta ya fi su argungu su ba su kula da na gida suna la'akari da waɗanda can offside waɗanda kuma wayannan na gida shi na za a tsaya a jajirce a yi kokari a jayar su gani su sa ran su ma sai nan za a iya musu wani abu. Ni zan faɗa ba yanzu garan wallahi garan argungu ba ran da sanu su dan gudi ba wallahi kila sai ka da fasa APC wala ka fasa garan ga. Mu mun san sanu su mutun na saboda shi na ga ka taba yana jajircewa yana iya kokari APC na harkonta jihar Kebbi mu mun sani mu shahidde muke sannan da cijawa da matasa al'umma waɗanda an ka taimaka ma Sanusi bai da hannun 'yan dambe. Mu mun san cikin 'yan APC jihar Kebbi. Wasu su ne sai dai mun shirin mu amma mu mun san ba su kwatantawa. Da lamarin na rantsa Allah na kai daga ta jiya. Daga ta jiya wallahi wani lokaci jini kuma ba ta bude wada. Saboda na ce shi wanga makoci na bai iya ga wanda sun ka iya. Kuma ka wata 6 da wani abu ko gwamnati ne abba ko shigo da daga ta kai 6. Kuma mu mun sha da kuma gona ga musu a shi gona daga hannu ya san ana dole shi duniya ta shirya cewa yana yi kuma gona dini yake nan wani nake wani kila ko mai wani ya dauka nauyi na ko kuma ko ne ya taimaka bai san cewa wani gaba mai wani mai dauka nauyi ni duk abin da ka da kuɗi nake ko babu wani wanda sani bisa ga ranka ya kalli kuma ni in ba dan gona ba wallahi za ku wace yin mu mun san dan wallahi mun na yin ba da Nasir Idris saboda duk wanda kai wata shi da Allah ora ne ba to ina ne gida